Sauti and the Big. Hasken rana tafin hannu ba zai kare ba. Honorable Alhaji Gali garkuwa na matasa, al'umma na naman sun yaba da aikin gwarzona. Hasken rana tafin hannu ba zai kare ba. Honorable Alhaji Gali garkuwa na matasa, al'umma na gwalan mun yaba da aikin babanmu. Bismillahi rabbi kai muke wa bauta, kai kake bani hikima akan wakata. Alhaji Gali kansila muna madalla, kaji gwaska yau kai ne ake nunawa. Sannu bango garkuwa tudun dafawa, ka zamo haske kai kadai kake haskawa. Ka zamo na mutum da gashi mun dau zara, ka zamo hasken fitila ga wata ga zara. Kwamati na mushi ya ce mu zo gaida ka, sannu gwarzo jinjina ina koda ka. Alhaji Gali kansila ina gaida ka, in ji shata ni kadai na dau baitinka. Ka zamo gamji sassaka ko bai kada ka yi hanjin jimmina dole kyale ka. Sun buga sun gaji ko gashi sun kyale ka. Ka ji hasken lailatul khairi muje baba. Alhaji Gali kansila ina son baba, zanga gata tun daga shi na dau baba. To ina yan gwalam ku zo muje kun baba, mai kamar za ya je goshi ake aikawa. Alhaji Gali jinjina muna ta yabawa, in ji shata na taho ina godewa. Jeshuwa dariya goshi yana ta yabawa, gaisuwa za na je gurin iyalan baba. Aisha kin zamo uwar gida kun baba, na ji dai ma al'umma suna da yabaki. Aisha kin ji maman Zainab na gaida ki, ga Jamila na ji ma ina gaida ki. Zana je gun Amina ko ina koda ki, to ina Aisha ko kin ji maman Abba, in ji Abdul kwanciya ce duka in gaida ku. Hasken rana tafin hannu ba zai kare ba. Honorable Alhaji Gali garkuwa na matasa, al'umma na gwalan mun yaba da aikin babanmu. Congratulations babanmu mun yi murna, Sai kayi, tunda sun baka su san akwai amana. sai kayi, Gaskiya jari ita aka nuna, sai kayi, abin da ka samu shine ka shuka. sai kayi, Namu ya samu dole mu yi barka, sai kayi, sai ka dage makiya ka ba su kunya. sai kayi, Addu'a za ka yi karka daura laya, sai kayi, zakaran da Allah ya nufa da tara. sai kayi. Yan adawa dole ne mu ba su kunya. Hasken rana tafin hannu ba zai kare ba. Honorable Alhaji Gali garkuwa na matasa, al'umma na gwalan mun yaba da aikin Iya ban babanmu. sabon sauti, bara na daura sabon baiti na. Ban tsaya daga nan ba, bara na gangara kan aiki na. Baba Alhaji Gali Milasiyo ina maka barka, Allah ya baka, mata maza muna bayan ka. 8 hours service na damsare na bayan ka. Ga human leader Maman Hussaini na bayan ka. Ga Alhaji Amman shi ma yana maka barka. Shugaba na matasa Sadiq Tela na gaishe ka. Ayya Hasken rana tafin hannu ba zai kare ba. Honorable Alhaji Gali garkuwa na matasa, al'umma na gwalan mun yaba da aikin babanmu. Alhaji Gali
jarumi kake wane toro na maka barka jarumin matasa mai taro kake da saman har kasan irin dole za ya tsiro ba matin adamawa har makon da zanda da gaida kowa MG Ismail suna na mai yin wakar kowa yanzu na fara sai kun kai wa cimma muradin ko kwamatin adamawa gwarzo na matasa ne babba har makondo nawa gaba gaba sai ka kai baba Alhaji Gali sarkin yakin kwamatina Alhaji Gali sarkin yakin makondo na Alhaji Gali kansila na yin buro nawa Allah ya tsare ka mai hasada ka bar shi a nan zaune amma kamar na supervisor kansila zo zauna Umar Sado sarki na gan shi maka murna dayan Alhaji Tanko shi ma yayyo murna ga Sani mai yaki shi ma yayi maka murna Timi Sakir Marma shi ma yayi maka murna Komishina Dushi shi ma yayi maka murna ga Kojo shi ma yayi maka murna Yusuf Atubisha shi ma na maka murna har ne Ismail MG mai yin waƙarka Allahu ya baka MG ni ne maka barka Allahu ya baka MG ni ne maka barka Hasken rana ta fara ba zai kare ba wani rabul Alhaji Gali garkuwa na matasa al'umma na gwalan mun yaba da aikin baban yan mata so mu je samari so mu je tsofaffi so mu je matasa so mu je wani rabul namu ne Alhaji Galin mu ne Allah ya baka ne kansilan muka ja mu je malam ma naka ne dunguru ma naka ne numan ma naka ne Alhaji Galin mu je wani rabul ka zama jan wuya masu bakar niya rabana sanya musu dan wuya ni zanyo bai cikan Alhaji Gali kuma jan wuya kai kanan ki gudu kuma sannan sa gudu Alhaji Gali mu ne kai wako da shan Allah kake don baka rigima kuma baka da haddama bitu ke naka ne Alhaji Gali kuma mun yaba Hasken rana ta fara ba zai kare ba wani rabul Alhaji Gali garkuwa na matasa al'umma na gwalan mun yaba da aikin baban Bismillah ilahuna akai izin sanyawa kai kake ba taimake ni kare kona akar da ai mini tsawa dan kana son bai cikin in yi su ma akar da nai gaggawa kai kake ba nan kota da bin salata ka gurin mai kowa dan kana son alihinsa sahabuna arabu su so kowa kai kake ba kare ni da sharrikan makiyaya Allah ka sani in ci gari Hasken rana ta fara ba zai kare ba wani rabul Alhaji Gali garkuwa na matasa al'umma na gwalan mun yaba da aikin baban waƙar gwarzo na Alhaji Gali ne mai san talakawa da akwai shi da kishi ne sababai zo kansila Alhaji sanninka sai dai kallo ga turmi sha daga makiya sun barka sai dai kallo ni maka marhaba da zuwa labbaika kai can kabari kake gara ko dole ta kyale mai numan kake mai gwalan rabi ne ya nufa haka sai dai kallo da akwai wata magana a zambarta akan haka sai dai kallo dan in na faɗe ta wasu za su yi shakka ga amanar kwamati makondo babban harka dubuti na su ga mu mun zaɓe ka sai dai kallo Fabulous po insha Allah muka ɗauka sai dai kallo ya nufa ko mu shaniya rabana ya tsare ka makon ka ci gari Hasken rana ta fara ba zai kare ba wani rabul Alhaji Gali garkuwa na matasa al'umma na gwalan mun yaba da aikin baban ga Ali sarkin yaƙi sama
sanninka sai dai kallo, za a ganka barka in za shi gwaninmu sai dai kallo, gwamanan adamawa fintiri can zaki mu ma mun bi, ko in ce ma fresh air ta jihar mu mu ma mun bi, ga anta halima umarli da mu sai dai kallo, ga nan iti shehu mun yaba mun gode sai dai kallo, ga uwa na marayu mai goyo jimla mu ma mun bi, ga salina kwamati mun yaba mun gode mu ma mun bi, jibirin waka ko ku ce dan